Bismillahirrahmanirrahim. Barka da zuwa ci gaba ajinmu na rubutu da koyo harshen Farisanci. Ga wannan littafin na ga darasi na 8 kenan suka sa. Darasi na 8. Darse hasht. Benewis wannan za a rubuta ne haka. Ye kamar yadda ya zo a wa'innan kalmomin yos, mi ayad, دریا، سایه، روی دریا، بوی یاس. Yas suna ne na fulawa kamar yana ga shi ne na haka ga hoto nan. Mi ayad kamar yana zuwa kenan, wani abu yana zuwa. Darya, darya, darya to wannan dai ya tafi barin koma. Yana nufin rafi kenan, misali ina ga rafi muke ce mishi saye, inuwa kenan. Ruye dariya ina ga zai zama to akan ruwa kenan. Buye yas, yas ƙanshi na shi Goliath ɗin. Wannan suna ce mishi me ake ce ma wannan ne? Maimun. Maimun ɗan biri kenan. Goliath, dariya, saye. Muratab kon wannan za a iya misali shirya shi yanzu an zuba shi haka kara zube ne, amma idan aka tattara a shirya ya zama jumla misali. Kamar mu ce dariya mase darad. To shi rafi a ɗan gefen rafi ɗin nan akwai yashi, yashi haka ina ga shi ne mase kamar yashi haka. Kenan mu je nan. Wannan kuma za mu koyi yadda ake rubuta wa'innan jimlolin kamar yadda aka sa a nan Benewis. Buye yas mi ayad. Ƙanshin Goliath yana zuwa kenan. Madar yas dar dast darad. دریا زیبا است. من دریای آبی را دوست دارم. wannan za a rubuta jimlolin ne. Sai kuma ina ga wannan ɓangaren darjaهای خالی کلمه‌های مناسب بگذار. To a nan wajen kenan a ciccike a ɗau ɗaya daga cikin wa'innan kalmomin guda biyu sai a rubuta nan. Misali مادر سبزی را مادر سبزی را میشوید. میشوید zai zama tunda ita uwa ce tana wanke misali kayan ganye haka na cin abinci. Idan muka ce mishuyi, mishuyi zai zama to da yawa suke 2, 3, 4. Amma tunda madar ɗaya ce, uwa ita ɗaya ce zai zama mishuyad. Da a ce wa'insu ne su biyu ko su uku zai zama to mishu. Mishuyam kamar ni kenan. Da a ce zan sa da a ce ni ne abin da ake yi zai zama to mishuyam. Wankewa kenan abin da ake yi wankewa. Mishuyam idan ni ne. Mishuyad zai zama idan ita ce ko kuma shi ne. Kun ga nan madar ita ce. Madar sabzi ra mishuyad. آزاده از مدرسه زود. wannan shi ma azade ita ce ba ni ba ne. To shi da yad, yad ɗin nan yake nuna zai zama to mi ayad za a ɗauka a nan. Azade az madrase mi ayad. Wannan kuma hotuna ne ga su guda biyu sai ku yi ƙoƙari idan zai yiwu a rubuta jimloli. Idan ba zai yiwu ba dai a koya ko kuma a karanta daga littafi misali. Sai darasi na gaba wannan wasali na O. Kun ga wannan wasalin alef ne, wannan wasalin za a kira shi O ne ba za mu ce U ba kamar yadda yake a Hausa ko wataƙila Larabci. Wannan O kamar yadda ya zo a nan a suna O. Omid suna ne na ɗa namiji. Omid. Tond, tond yana nufin sauri kenan ko kuma
ƙarfi, ya danganta da a ina aka tsinci kalma ɗin, ya danganta da jimla. Modir kamar shugaba kenan na makaranta. Dorost ba za mu ce durust ba, dorost daidai kenan. Shotor zai zamanto me ake ce ma shotor? Na manta, ban sani ba. Ba jaki ba kuma saniya ba, shotor dai watakila mun ga hoto nan gaba. Ban san me ake ce mashi da Hausa ba. Kamil kun, wannan mun ga yadda ake yin shi zama da ya gabata. Dorost yana da ɓangare biyu. Roast ɓangare biyu ke da shi. Wannan shi ma ɓangare biyu. Mead shi ma wannan ɓangare biyu ke da shi. Shotor an jima maga za mu rubuta insha Allah nan gaba kaɗan. Kalamai های مناسب را انتخاب کن. Wannan jimloli ne ba a cika ba, sai mu cike su. Za mu yi amfani da ɗaya daga cikin waɗannan kalmomin guda biyu. Akwai kalma na dom, akwai kalma na dorosht. Dom yana nufin wutsiya ne, dorosht yana nufin mai girma ko mai kauri haka. To nan insib, wannan apple ɗin, me muke ce ma apple da Hausa ban sani ba. Insib ast, wato wannan sib ɗin yana da girma, kawai ce kundulele misali. Insib dorosht ast, dorosht yana da girma kenan. Wannan kuma boz yana nufin ina ga akuya ne, akuya. Boz dom darat, kunga dom zan ɗauka tunda akuya akwai wutsiya. Boz dom darat. Sai nan na gaba sun rubuta بنویس a rubuta باران تند اومد. باران ruwa kenan, ruwan sama. Tond wato mai zazzafa. اومد ya zo, آمد ya zo. امید suna ne na ɗa namiji. در باران آمد, wato a cikin ruwa ana ruwan sama ya taho. امید در باران اومد. او با مدیر از دبستان آمد. شی با, او yana nufin shi, ba mudir tare da shugaban makaranta. Az dabestan, az yana nufin kaman daga. Dabestan ina ga mu za mu ce mishi primary school kenan muke ce mishi. Ban san turanci da sun kwace Hausan me ake ce ma primary school da Hausa, ban sani ba. Ahmad ya zo kenan. Ahmad. Idan an lura kun ga duka jimlolin suna da wannan kalman na Ahmad. Baran Ahmad. Umid Ahmad. او Ahmad. To ya ka harshen na Faransancin yake tsakanin Ahmad din yana nufin ya zo, sannan abin da ya zo, suna na abin da ya zo da farko shi ake rubutawa. Ahmad din daga ƙarshe ake rubuta. Kun ga baran wato ruwa kenan. Ahmad. Umid ɗa namiji. Ahmad ya zo. U wato shi. Ahmad. Amma tsakani sai ana ƙara bayani. Misali baran ne tond Ahmad. Ruwan da ya zo wani irin ruwa ne? Ruwa ne mai ƙarfi, zazzafan ruwa. Tond kenan. Kun ga baran ne tond Ahmad. Ko kuma nan umid Ahmad, amma ga bayani tsakanin umid din da kalman Ahmad. Umid dar baran, wato ta yaya ya zo umid? A cikin ruwan sama ya zo. Umid dar baran Ahmad. U Ahmad. Kun ga u wato shi kenan. Ahmad ya zo. Amma yaya ya zo, ƙarin bayani akan yaya ya zo ɗin zai zama to kun ga shi ne bayanin da ke tsakanin u ɗin da kuma Ahmad. Kamar haka, u ba
او ba mudir az dabistan, wato tare da malamin makaranta ya taho kenan. Bangare na gaba nami har taswir ra benavis, wayannan hotunan da muke gani me aka gani sai a rubuta. Yau kun ga wannan hoton shine shotor, wanda na manta na kasa faɗan me ake ce mishi da Hausa wannan ba. To wannan sai a rubuta da ba da Hausa ba dai da Farisanci. Wannan akuya ne, wannan hannu ne, wannan me ake ce mishi sarsore din nan kuma abin wasa na yara su hawo. Wannan kuma shotor. اسم دو حیوان را بنویس که نشانه to wannan yayi ƙarami rubutun nishane menene a ne داشته باشد to dai sai a yi magani. نشانه ها در هم ریخته زیر کلمه بساز. wannan harfofi daban-daban amma an zuba su kara zube sai aka ce to ku daidaita a rubuta wani kalma da shi. Ga wannan ni za a iya ganewa, misali daga nan mun koya omid, ga o a nan, ga mim, ga ye, ga dal, omid za a iya haɗawa. Nan kuma misali tone da za mu iya cewa o ɗin nan idan muka sashi a saman te zai zama to, toned, wato tone kamar yadda yake a nan da ƙarfi kenan ba kaɗan ba. Ɓangare na gaba benevis cough ne, cough kamar yadda yake ga misalai kabutar, tantabara kenan. Ordak agwagwa, kandu, kandu ina ga kamar irin wannan saƙa ɗin ne da ƙudan zuma ke yi yake zama a ciki, ban san me ake ce mishi ba da Hausa. Kandu gidan zuma kenan, in ce gidan zuma. Kudak, kudak yana nufin yaro. Ga wannan kuma misali kalame besaz, wato a haɗa kalmomi, a haɗa kalmomi. Ga misali sun kawo wannan ɓangaren na dama akwai an fara rubuta wasu abubuwa idan aka haɗa shi da kaf ɗin nan zai ba da ma'ana. Misali tarik, tarik ga shi. Ga wannan barik zai zama sai mu rubuta barik a nan. Mushak a rubuta mushak a nan. Namak a rubuta namak a nan. Namak zai zama gishiri kenan, namak. Mushak kuma dai abun nan makami mai linzami ake cewa. Sai barik, barik abu mai mara kauri kenan, barik mai zan ce mishi zai zama akasin dorosht. Dorosht yana nufin mai ƙiba ko mai kauri ko mai girma. Barik kuma yana nufin siriri kenan, barik. Kadu, kadu ban san me ake ce mishi da Hausa ba. Wani abu ne dai kamar yalo. Yauwa ina ga yalo ne. Yalo, yalo, yalo. Yalo ne, yalo ɗin nan baƙi. Banda yalo fari akwai yalo baƙi wanda ake soyawa ana miya da shi. Kebab, kebab dai kebab ne, nama ne wanda aka gasa. Karim, karim zai zamanto suna ne. Kare, kare zai zamanto mai kamar man shanu. Misali na ana cin abincin asuba da shi. Ɓangare na gaba baraye taswir ek jumle besaz. Mutum ya kalli wannan hoton sai ya rubuta jumla guda ɗaya. Wannan hoton menene sai a rubuta jumla da shi. Misali na gaba nan sun rubuta benevis, benevis zambur dar kandu ast. Zambur dar kandu ast. Wato zambur ƙuda kenan na zuma. Dar kandu yana cikin gidan shi kenan, wannan saƙa-saƙan da yake ya zama a ciki. Kabutar ruye bom ast. Kabutar tantabara ruye wato tana saman bom, ina ga saman gini kenan ko kuma saman dai ina me ake ce mishi, misali wajen da ake ajiye kayan gona haka da rani idan an yi girbi a tattara su a zuba a ciki. Bom misali za mu iya cewa kamar haka ne bom. Kabutar روی بام است. اردک در آب شنا می کند. اردک agwagwa misali kamar wannan yar karama agwagwa.
در آب a ruwa shina iyo kenan, shina yana nufin iyo, mi kona. kun ga nan ordak mi konad, wato ordak mi konad wani abu take yi, amma menene abin da take yi? Wato shine shana zai zamanto iyo kenan. Bangare na gaba, nami har tasbir ra benewis, wannan sunayen abubuwan da ake gani a rubuta. Wannan menene? Ku rubuta da Farisanci. Wannan shi menene da Farisanci? Ku rubuta dukansu. Wannan kuma bangare na gaba, murattab kun. Murattab a shishirya su kenan, wato kalmomi ne kara zube. Misali nan su guda uku, sai ku jujjuya a caccanza a rubuta yadda zai ba da ma'ana na jumla guda ɗaya. Wannan shi ma haka. Darasi na gaba akan vav, kamar yadda ya zo nan misali varzesh. Ba za mu ce wa ba kamar Larabci ko Hausa ba, varzesh za mu ce va. Varzesh, davande, savarkar, می‌آورد. اسم هر تصویر را بنویس. na ga wannan kamar mun gani rannan, amma dai duk hoton da aka gani wannan mai wasan motsa jiki ne, wannan samawar abin shayi, nan kuma wajen da ake hada biredi ne irin na Iraniyawa, wannan kuma a faranti akwai kayan lambu haka. Sai wannan bangaren shi ma murattab kun, a jejjera su kenan, a gyara, a hada jimloli da kalmomin da aka bayar. Bangare na gaba, yana ga bangare na ƙarshe na yau, benewis, a rubuta wa'innan jimlolin. Amir davande ast. Amir davande mai gudu kenan, yana tsere, wasan motsa jiki na tsere. kun ga Amir ast wani yanayi ne. Ast dinnan yakan ba da ma'ana na yanayi. Yanayin wane? Amir. Misali Amir shi yana wasan gudu, wasan motsa jiki na gudu. Karim ast, to yanayi na Karim menene? Savarkar. Ina ga savarkar misali yana hawa doki kenan, yana gudu. shi ma wani kala ne na wasan motsa jiki, irin masu hawa doki din nan, tseren doki. Davande tsere ne da kafa, buga a guje haka, amma savarkar shi da doki ne. Sai wannan akbar, shi ma suna ne. Ast, kun ga yanayi, ast yanayi na akbar yake nunawa, amma menene yanayin? Sun kawo shi tsakanin akbar da kuma ast. Vazne bardar ast. akbar vazne bardar ast. vazne bardar, wato wannan hoton da na rubuta muku rannan na ce varzeshkar, lalle abin da yake nufi vazne bardar. vazne daukan abubuwan nan masu nauyi. in se dust ba shadi varzesh mi konand. in se, kunga in yana nufin wannan, se guda uku kenan. kunga in se a ƙarshen jumla, mi konand wani abu suke yi, mi konand. da a ce mutum ɗaya ne, misali in ce Ahmad, maimakon in ce in se, in ce Ahmad, zai zamanto mi konad. kuntuna mi konad. amma tun da wannan guda biyu ya wuce guda biyu, guda uku ko guda hudu, daga biyu abin da ya sama, in se dust, wato yara abokai su uku. dust zai iya zamanto cewa abokai ne nan su uku. mi konand, me suke yi? ba shadi varzesh. varzesh motsa jiki kenan. ba shadi, a cikin nishadi, cikin walwala, suna dariya, suna ihu. misali in se dust ba shadi varzesh mi konand. kamil kon, nan kuma za a amfani da kalmomin da akwai su a nan, sai a ciccika wannan wajajen. wannan bangaren kuma برای تصویر یک جمله بنویس. برای تصویر یک جمله بنویس. a kalli hoton da ke nan sai a rubuta jumla guda ɗaya.
Yana ga wannan da ya isa na yau. Mu zo nan wajen rubutu. Aji na zama na 14 muke. Mu ɗan gwada yin rubutun sannan mu wuce. برای هر تصویر یک جمله بنویس. برای هر تصویر amfani da hotuna. Taswir yana nufin hotuna kenan. Kowane hoto yik jumle benavis, a rubuta jumla guda ɗaya. Kun ga nan za mu iya cewa uwa ce zan rubuta misali. In ce misali rubuta مادر سیب آورد. ga wace ta kawo sib. Wannan kuma osh fate kenan. Osh, amma fatan mai irin kun ga farfarin nan kamar taliya kenan. Oshe reshte. Oshe reshte. Oshe reshte. آماده است. wato gashi an haɗa shi dai kawai ya yiwu yana jira shanye. Oshe reshte wato wannan fatan. Amade an riga an haɗa shi ya haɗu. Amade a shirye yake kenan misali an shirya ya dafu an gama. Amade است. Wannan kuma yaron misali in ce mishi Amin سوت دارد. wannan whistle kenan. Me ake ce mishi da Hausa? Da Faransanci suit suke ce mishi ina gani. Amin suit دارد. kun ga دارد yana da kenan. Amin yana da suit. wannan shane ce wannan shane ye آزاده. yarinyar nan آزاده است. wannan abin gyara suma na آزاده. شانه آزاده است. ko in ce این wannan kenan. این شانه آزاده است. wannan comb abin gyara suma kenan. abin gyara suma na آزاده است. میمون ya zauna. نشسته zance kenan. میمون میمون kamar میمون ake rubutawa amma a faɗa میمون نشسته شین نشسته a zaune kenan. ga ne din akwai wasali a ƙasa idan da za mu sa nishasте ast ya zauna kenan. ga aya ƙarshen jumla. shi kuma wannan daryo obi ban sani ba wannan yayi obi ast. ce dariya misali yana da kala ruwan me ake ce mishi obi blue kenan da turanci. to je na gaba kuma kuwa gwada mutum ya yi nasa yadda yake so. misali kun ga misalai sai kuma ku rubuta naku. je gaba. wannan wajen rubutu ne ga ye a farko ga ye a ƙarshe. misali ga kalma na yos ye ɗin ya zo yos. mi آید yana zuwa kenan.
می آید. دریا، دریا، دریا می آید. نه. سایه، سایه اینو kenan. سایه. روی دریا، روی kamar yana sama kenan. روی wasalin shi zan sa mishi nan. روی دریا akan ruwa. بوی یاس ƙanshi kenan ko wari. Bu akan zai zamanto ƙanshi. بوی یاس، بوی یاس، wannan fure ɗin na mai suna yas. Sai a gwaggwada dai a ta rubutu mu gani. Nan na gaba shi ma a rubuta بوی یاس آمد. بوی یاس آمد wato ƙanshin ya zo kenan. بوی یاس آمد. آید، می آید. عفوا. بوی یاس می آید. yana zuwa kenan. می آید. بوی یاس می آید. مادر، مادر نکنم haɗa su. مادر یاس در دست، در دست دارد. دریا زیبا است. دریا، دریا زیبا است. to sai dai yi haƙuri da rubutun nawa. من دریای آبی را دوست دارم. mu je na gaba. Sorry, mu gama nan. Wannan omid, o kenan. kun ga omid lokaci da mutum an iya ba sai an sa wasalin ba, amma farko yana da kyau a sa toned. مدیر، درست. تو alƙalamin dai درست. شطور، akwai da rubutun. je na gaba. بنویس. mu sha hannu da ya sha rubutu ya dan koya a ta rubutawa. باران، باران، بارانه، باران تند، باران تند آمد. امید در باران آمد. امید در باران آمد. فکر او با مدیر از دبستان آمد. او با مدیر، او با مدیر از دبستان آمد. مجھے na gaba magani. کاف، کبوتر، کبوتر. اردک، کندو،
can do, kudak, kudak. Muje na gaba a rubuta kamel, kuma misali wannan gida nawa yake da shi? Do roast, ɓangare biyu yake da shi. Omid ɓangare biyu yake da shi. Shotor ɓangare biyu yake da shi. To a ciccika, ku ciccika mu gani. Wannan do ɓangare na farko kenan, roast ɓangare na biyu, wannan o ɓangare na farko, ɓangare na biyun shi mid, wannan sho ɓangare na farko, tor ɓangare na biyu kenan. To wannan idan mun gutsutsura shi zai zamanto dol da kuma wasalin shi na o. Wannan zai zama re da wasalin shi na o da kuma sin da kuma te. Wannan o shi kadai, o, mid zama mim, akwai ye, dol, sho, shin da wasalin shi, tor, te, wasalin shi sai re. Wannan shi ma za mu iya cika shi misali. Kun ga kaf ko zai zamanto, idan aka sa da wannan wasali zai zamanto ku. Amma idan wasalin shi na sama ne zai zamanto ka. Idan wasali a ƙasa ne zai zamanto ke. Kuma za a iya rubuta haka, shi ma ke ne, kaf da he a ƙarshen shi. Amma wannan wasalin na ko ne, ko. Wannan na bai da shi, wannan kuma ki. To kun ga wannan zai zamanto ku, ka, ke, ku, ki. Wannan shi ma shu, shin. Da mun sa vowel zai zama shu. Amma haka wannan da wasalin shi a sama zai zama sha. Wannan da wasalin shi a ƙasa zai zama she. Sai wannan idan he ya zo gaban shi zai zama she shi ma. Kamar yadda wannan wasali a ƙasa yake haka shi ma ake furtawa. Sho, haka. Wannan za mu iya samun sho. Kamar wannan ka, shi ma za mu iya samun da alif, kaf da alif zama ka. Wannan kuma shi, mun haɗa da ye, shi. Idan a ƙarshe ne ye ɗin haka zai zamanto shi ma shi. Amma wannan ye ɗin na tsakiya ne haka. Vowel, vu kenan, vu. Guda biyu, vu. Wannan kuma va. Wannan kuma ve. Wannan kuma ve shi ma. Wannan kuma vo. Misali, yana da wasali sama. Zai zamanto va, vi. Idan ye ɗin a ƙarshe ne zai zamanto haka. Ye shi ma zai zamanto da vowel zai zama u. Ko kuma haka mai wasali sama ya. Wasali ƙasa ye. Idan haɗa shi da he, ye zai zama shi ma. Amma ye da wasali wannan zai zama yo. Wannan kuma yo, ye da alif yo. Wannan zama yi, ye da ye, yi. Wannan ye da ye ne shi ma, amma ye ɗin ƙarshe a ƙarshe zo haka yi. Muna gyara rubutun da wannan yi. Sai zi misali. Wannan zamto ze da vowel zu zai zama zu. Wannan kuma wasali sama za. Wasali a ƙasa zai zama ze. Idan
he ya zo gaban shi zai shi ma, amma idan yana da wasalin nan na sama zo haka, ko kuma misali za kamar Zaria zi, zi, a wannan shi ma zi a ƙarshe. Ina ga watakila ƙarshe kenan, ko kuma abu na gaba kalame besaz, misali wannan tarik, barik, wannan za ku rubuta barik, barik, mushak, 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 namak, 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 wannan kaf ne namak, wannan kadu, kadu, ka da wasali a sama, kadu, kabab, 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 kabab ga haka, karim, karim, haka shi ma da wasali a sama, kare, man shanu misali kenan, kare. Wannan kalame besaz mun ga za a iya rubuta umid da wannan umid, wannan zai zama tutuwa tond ne, tond, tond. Haka dai mu je na gaba mu ga بنویس. wannan kun rubuta jimlolin زنبور در کندو است، کبوتر روی بام است، اردک در آب شنا می کند. kun rubuta su mu gani. sai wannan bangare shi ma a rubuta ورزش دونده سوارکار می آورد، yana kawowa kenan می آورد. bangare na gaba shi ma dai a rubuta ni zan wuce امیر دونده است، کریم سوارکار است، اکبر وزنه بردار است، این سه دوست به شادی ورزش می کنند. wannan kuma murattab kwan za shi shirya su an wawwatsa. misali ga wannan akwai آسمان در ابر است. ابر kaman hadari kenan, to da shi za mu fara. ابر، ابر در آسمان، در آسمان است. wannan kuma misali دریا، mu fara da دریا. ماسه دارد. kun ga farko دریا suna kenan, دریا wani abu yake da shi. دارد، دارد yana da wani abu. me yake da shi a tsakiya? ماسه. ماسه kamar a ce yashi kenan. دریا ماسه دارد. wannan kuma karim suna ne za mu rubuta farkon jumla yawanci. ga wannan karim، کریم میکارد. میکارد kamar yana nomawa kenan. noma. میکارد me yake nomawa? abin da yake nomawa gashi suna wani abu. kadu، kadu، karim، kadu میکارد. sai wannan kuma مادر، mu fara da مادر، مادر. a ƙarshen jumlan kuma yawanci میکند. zan kawo wannan میکند ɗin a ƙarshe. میکند tana yi kenan, amma me take yi؟ مادر کباب، کباب wato nama kenan، gasa nama. درست میکند. کباب، مادر کباب، کباب درست، درست میکند. مثلا آیا قرشه مادر کباب درست میکند. sai wannan shi kuma این zan iya fara da wannan kenan. این نمکدان. نمکدان kamar abin da ake sa gishiri kenan. namak kuma shine gishiri.
ندارد bai da shi kenan. kun ga zan sa in farko, in wannan namakdar, namakdan ko wajen da ake sa gishiri kenan, namak, amma ba gishiri a ciki. namak ندارد babu kenan. ندارد این نمکدان نمک ندارد. me muke da shi gaba nan? a rubuta parvaz, parastu. parvaz kaman tashi kenan, kama ce jirgi ya tashi ko tsuntsu ya tashi haka sama. parastu ina ga wani me ake ce mishi, tsuntsu ne haka mai tashi. parastu za mu gani watakila nan gaba hoto, ko kuma mun gani kwanaki ban sani. parvane me muke cin parvane da Hausa? butterfly ne yake ga da turanci. parvane ko dai a rubuta su. tup kwallo kenan. mipazad kama ana dafawa. mipazad a rubuta. ni zan wuce gaba nan mu gani, mi sauri mu gama. ga bangare na golf, angur shi makan lambu ne mai zaki. sag shine kaman kare kenan. zangi kaman bugawa, a buga tangarawo misali. gorg ban sani ba, ina ga ba me ake ce mishi banda zaki, ba dai zaki bane. gorg ban san me ake ce mishi da Hausa ba. a rubuta misali wannan, an rubuta kaɗan muga. angur golf haka ake rubuta. sag zang gorg to mu je na gaba mu gani. benewis, ku rubuta wa'innan jimlolin. narges suna ne na ya mace. madar bozorg wato tsohuwa kenan. kaka ce. kaka kenan madar bozorg, kaka ta mace. narges madar bozorg darad, wato ita yarinyar tana da kaka ta mace. او در گرگان زندگی می کند. او wato ina ga madar bozorg din kenan, kakanta ta mace. dar gorgan, a wani gari, ana akwai wani gari mai suna gorgan suna ne na gari. zindagi yana nufin rayuwa, kamar inda suke zama kenan, garin da take zama. narges با مادر بزرگ به گردش می رود. wato ita narges din ba tare da kakanta ta mace. مادر بزرگ به گردش می رود sukan tafi misali yawo kenan, za mu iya cewa yawo. zai zama cewa yawon bude ido ko kuma yawo na ziyara da sauransu irin haka. a rubuta wannan shi ma. benewis barf kamar kankara da ke zubowa daga sama, maimakon ruwan sama sai zama hoda ne na kankara. barf kenan. a rubuta kif, jaka kenan. aftabi wato rana kenan, akwai rana kamar rana ya fito sama haka, zafin rana. aftabi rana. daftar kamar littafi kenan na rubutu. misali mu je bangare na gaba, idan akwai mai muke da shi ma rubutu ne. a rubuta barf mi barad, wato ruwa ne ake yi amma na kankara, hodan kankara din nan shine barf. hoda na kankara barf. mi barad yana ruwa, yana zuzzubowa, yana sakowa ƙasa kenan. a rubuta wannan jimla. shi ma wannan aseman aftabi nist, wato sararin samaniya. آسمان آفتابی babu hasken rana. aftabi kenan. نیست yana nufin babu, tunda kaman yanayi kenan na ruwa zai zo.
jumla na gaba adam barfi. Adam kamar mutum ne, dan adam kenan, amma adam barfi irin hoda na kankara nan akan yi amfani da shi tunda da aka mammatsa yakan haɗu, akan haɗa mutum-mutumi da shi. To wannan adam barfi zai zama mutum-mutumi kenan amma na kankara, hodan kankara. آدم برفی کیف و کفش ندارد. کیف جکه kenan, kafsh zai zamanto takalmi. Wato shi mutum-mutumi din nadarad, kun ga nadarad bayi da shi kenan. Menene bayi da shi? Bai da jaka, bai da takalmi, abinda jumlan ke nufi kenan. Jumla na ƙarshe nan فرزانه suna ne na ya mace. فرزانه و فرشته, فرشته shi ma suna ne na ya mace. آدم برفی درست میکنند. to abokai ne guda biyu, farzane da فرشته, sun zo suna yin mutum-mutumi na kankara, suna haɗawa da wasu mikon. Shi jumlolin da nan hadafi shine a rubuta. Inin wannan bayanin da ake yi dai ɗan ƙari ne, mu gani ana koya a hankali a hankali. sai wannan shi ma a rubuta khoda, ga yadda ake khoda, ubangiji kenan. Khoda wannan dal ne. khub kyau kenan, da kyau. khub درخت bishiya kenan. rudkhane, rudkhane na nufin kamar rafi ke gani. khurus kaza kenan ko zakara, zan ce wannan khurus zakara. duk dai a rubuta a koya. mu je bangare na gaba. wannan an ce a cika ne. ما با توپ, tunda wannan kwallo kenan, sunan kwallo توپ, sunan sai a rubuta ما با توپ بازی میکنیم, muna wasan kwallo kenan. wannan hoton parastu kenan. parastu parvaz میکنند, yana tashi sama. wannan za mu ga parande, bangare uku yake da shi haka, parande. kuma wannan parvane, shi ma bangare uku yake da shi, parvane. to a duduba bangare uku din sannan ku cika, mu gaya ake cikawa. kamar nan in yi guda daya, pa bangare na farko, ran, pa ran de, bangare na uku kenan. bangare na farko akwai pe da kuma wasalin da yake da shi a sama. bangare na biyu akwai re da wasalin da yake da shi a sama, sai kuma nun. bangare na uku dal da he. wannan bangaren ku cika shi mu gani a koya. mu je na gaba. kamil kun, بیرون، داور، ورزش، سود، سماور، توپ، تنور، پرواز. misali nan birun, birun, birun yana da wasali irin wannan kenan, wow kenan. varzesh ina ga shi kuma yana da harafi na vav. kun ga nan zan iya rubuta tup, tup shi ma yana da vav. ga shi tup yana da vav, saboda haka zan iya rubuta shi nan wasali, vav na wasali kenan. amma nan parvaz zan iya rubuta, ina ga zan iya rubuta parvaz a nan. rubutun dai sai haƙuri tunda ina ɗan sauri ne haka. parvaz, parvaz yana da harafi na vav, parvaz gashi nan. sauran ku cika mu gani. wannan shi ma jumla ne. azade wani abu zamestani mi pushad, wannan abun shine gashi nan takalmi. menene sunan takalmi da farisanci? sai a rubuta nan azade a cike. wannan shine dan mutumin da ake hadawa na kankara, na hodan kankara kenan. gashi wa'insu sun hada shi. u misali nan dorost mikonad, menene dorost ana hadawa kenan, mikonad menene ake hadawa gashi. menene sunan wannan? kun koya, sai a cika shi ana a rubuta mu gani. bangare na gaba. در جاهای خالی کلمه های مناسب بگذار. wato jumlolin nan ba su cika ba, sai a cike su kenan. gashi an bar wajen da za a cika nan, ku dudduba mu gani.
duk wanda ya iya cikawa gabaki ɗaya dan faɗa mana mu ji, idan akwai masu bin magana a yanzu mu gani, ko kuma duk sanda ya samu dai zan so mu ji idan akwai wuya ko kuma ba wuya. Misali wannan guda ɗaya modar sub-zero mishuyat, mun karanta wannan ɗazun a nan sai a rubuta mishuyat ɗin a ciki. Amma ku wajen rubutu ɗin gabaki ɗaya jimlan za a rubuta sannan a cika shi gabaki ɗaya. Misali nan ƙarshen zamanmu na yau kenan. In Allah ya yarda sai zama na gaba, ina muku barka sai wani lokaci. Assalamu alaikum.